A matsayin ɗan Najeriya ina matakar farin ciki da ganin wannan rana da Allah ya kawo mu, ya nuna mana ita da rai da lafiya, kuma ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Allah kuma ya ƙara mana ci gaba akan wanda muke da shi na baya. Sai dai ce inna lillahi alladhina idza asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Buhari ya ba mutane kunya. Dalili ya zo ya zaga Najeriya yana kuka, yana tausaya talaka. Yau ta kasance mu ne muke kukan, ba shi ne kukan ba. Saboda dama ka san bafulatanin mutum sai a hankali. Shi sa ashe akwai wata manufa na ga tare da shi sa har gwara mulkin bayan lokacin da ake wannan Boko Haram an san cewa za a yi maka fab ɗaya ka mutu, amma yanzu kana kallon fuska ta ka sa a kwaba siminti, wallahi kwano ɗaya duk ya cike saboda yunwa. Ba magana komai ya sama, ba abin da ba mai sauki a ciki. Kowanne abin da yanzu ita kanta motar ma sai wani da wani yake sayanta ta hayar da ta gagara, sai dai aka gyara tsohuwa ka ci gaba da malaji da ita, yawwa kamar da ita yarinya, ka gane kenan. To shine abin da yake faruwa. To yanzu game da hanya fa da kake bi ko da yaushe. Hanya yanzu mun ga ana ta dan faci haka a hanyar. Da bambanci akan da lokacin gwamnatin baya gaskiya karbe 6 an kulle mana gida, ba mu zuwa gida sai dai mu kwana a hanya. Yanzu ko daga nan har Kaduna ba mu da gate ko kwara daya, saboda haka nan ma an samu ci gaba. Ba da bayan haka nan musamman da ba mai da kowa in ka ije bakin leda a wurin nan ka gudu kenan. So saboda haka mun samu ci gaba, kuma Allah ya ƙara taimaka mishi, Allah ya taimake shi, Allah ya jajirce mishi don albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kusan idan da a ce akwai wata hukuma mai kulawa da irin wannan, ko kuma wasu dattawa da kudin da arewan gaba da haɗa karfi da karfe, haɗa gwiwa a yi kokari a ga cewar an samu wani baki wanda zai magana kwaya ɗaya da bakin Najeriya kwaya ɗaya. Duk mutumin da zai gudu takara a samu tsayayyen mutum, kuma a samu cikakkiyar magana. Idan ya alkawari ko ba komai a ce a cikin 10 ya kasa an samu 7. An jajirce yawa a ce da wannan akwai su a arewa, akwai su a kudu, saboda haka a samu a haɗa karfi da karfe, a zauna a tashi murya ɗaya a matsayin 'yan Najeriya. Yawa alhamdulillah, dan ina tuna kamar shekarun baya da suka wuto, ni mutumin Zaria ne, ko kuma ce mutumin Shika ne Zaria, can bayan Nuha yanzu. Gaskiya alhamdulillah na samu kwanciyar hankali, kuma ina sana'a, ina neman na kai na kuma san mutuncin kai da darajar kai da abin zan nemo na kai na in ci da iyali na da halas. Na samu kwanciyar hankali gaskiya alhamdulillah. A can kuɗi sun shigo hannun jama'a, ba a talauci, shinkafa gwanin za a ci a ƙoshi. Amma kuma ai kana cin shinkafar hankalinka ba a kwance ba. Hankali na kwance yake, ruwan da kaga ya mutu kwanan sai ya ƙare. Yanzu ka ce fafaf ɗaya ake wa mutane ba. To yunwa ce wannan lokaci ne ake igwara ai fabrin ka san ka mutu da abakka da wannan yunwa ta kashe ka, wannan ake son mamaki ne. Tun da ya kan mulkin Obasanjo, abin da ya kawo kan Jonathan, mun ji daɗi, talaka sun ji daɗi, masu kuɗi sun ji daɗi, kuɗi sun shigo hannun mutane, amma tun da kawon wannan mulkin ba magana jin daɗi, ba magana jin daɗi. A sosai kuwa na fi jin daɗi, in yi kyauta in yi alheri, amma yanzu an bai da mu mabarata. Bara nake, tun da talla nake yin, sai na zagaye garin nan. Da in an ce zan yi wannan talla in zaga garin nan ina yawo a ƙasa, za a ce ƙarya ne, amma yanzu sabanin mulkin wannan mutumin dogo na abu dan daura na kwangwalan, to shi sai ya sa mu duk mun koma bara, amma Allah ya taimake mu, zuciyar mu bata mutu, muna jira Allah ya kai mu wani lokacin zai gane kuskuren sa. Da ana tuka ambulance ta asibiti, karshe aka ce sai na dawo jam'iyyar wannan mutumin, ni kuma nace ni da in dawo gaskiya dai in aji jam'iyya, sai dai in aji aikin, kuma haka na aji yana hakura, amma Allah bai hana abin da zan ci ba. Mu yanzu dai mun san ba ta kanmu muke yi ba, sai dai mu ta kan kannan mu, tunda mu mun riga mun ga yanzu wannan yanayin wannan demokradiyyar wannan kasar. To ka san mulki iri-iri ne, kowane shugaba da zamanin da yake zuwa, kuma kowa da yadda yake ba da gudunmawarsa ya ga yayi kokari an samu ci gaba a wannan tsarin mulkinsa. To alhamdulillah a wannan tsarin mulki na shugaba Baba Buhari, alhamdulillah mu mun ga amfaninsa. Moriya ta demokradiyya ba ta gashin kai bane, magana ce ta mutane gaba ɗaya jimilla. Domin idan kai magana gashin kai ka kamar za a ɗau wani abu kenan a matsayin ɗan jagaliya. To a ra'ayina ni mun ci gaba ta wani bangaren kuma an faɗo. Nan dai to ba a cewa komai. Yalla bai kai ma a ƙasar nan kake.
babu abin da baka san abin da yake faruwa ba. Alhamdulillah. Allah gashi ne yanzu ma muna dan shan iska a gadar Lado. Lado yayi mana gada ga ta nan abu ta sama abu ta ƙasa, amma da mu muke fitowa mu ba da hannu gaba ɗaya a rawun din nan, amma da aka yi wannan gadar alhamdulillah. To za mu ce dai alhamdulillah daga wancan lokacin karni na baya kamar shekara 10 zuwa yanzu canjin da muka samu dai mun dai samu zaman lafiya, amma batun rayuwa dai sai a hankali. Akwai abubuwan da yake cewar ko da tsaron idan babu su za ga tsaron ma bai da wani, kamar rashin abubuwan na yau da kullum mana. Kamar me abin yau da kullum? Kamar dan abin masarufi na aljihu da sauransu, yan biyan bukatunka na yau da kullum, wani lokacin sai ga abin ya gagara, sai dai kai hakuri kawai ka wallafa Allah. Gaskiya alhamdulillah don mun dan samu canji ba kamar irin da ba. Canji game da me? Game da harkokinmu na yau da kullum. Saboda yanzu kaga komai muna yin sa hankalin mu kwance, sakamakon da muna yi a tsorace muna ja da baya. Ko leda muka gani a hannun mutum da gudu muke sai mu tsorata, amma yanzu ba komai ka riko ma ba mu guje ka ba. Eto babu Buhari a matsayin wannan shekara uku ba za mu ce ba kuma za mu ce a'a ba, domin ita gaskiya ɗaya ce. Akwai abubuwa wasu ɓangaren an samu an yi nasara gaskiya, amma akwai wasu abubuwa dama kuma wanda muke sa ido mu gani har yanzu, kuma dai muna sa ran za mu gani, har yanzu dai ba mu gani ba. Na dan samu canji dai, amma canjin da na samu kaɗan ne. Ina samu fiye da dai in na samu dai kuɗin ƙarewa suke yanzu. Saboda me? Saboda dan dai tsananta dai abu dai da suke kuɗi ba kamar irin da ba. To me ya kawo haka? Oh, kasance dai kawai ta zo da haka. Inda da muna dan samun sauki, za ka samu ka ajiye, amma yanzu ba za ka ajiye komai ba ma. Kenan babu ci gaba a demokradiyya kenan? Akwai ci gaba mana, tunda yanzu ba ma jin tsoro, amma dai ba kuɗin. Rayuwa ta yi tsada, komai yayi wahala. Gaskiya ne akwai wannan. Gaskiya ne wannan. Kani ga Allah, saboda yanzu abin da ka samu a ranar za su kare. Ma da za ka ajiye ma ka samu. Amma yanzu gaskiya ina ba a ajiyewa, amma ana samu ba a ajiyewa yanzu gaskiya. Amma dai yanzu hankalin mutum a kwance yake. Mun gode Allah, samun Buhari alheri ne a Najeriya. Gaskiya fi sabilillahi, saboda mu abin da muke so dama wa zai tsaye mana da cin hanci da rashawa domin ƙasar mu ta ci gaba. Domin in dai ana cin hanci da rashawa ƙasa ba za ta ci gaba ba har abada. Domin arzikin da ya kamata a tattala a yi wa ƙasa aiki, a gina ƙasa su ake kwashewa. To mutukar za a ce a'a kullum ana nan aje a yau ana kwashe kuɗin, to wallahi ba za a ci gaba ba. Wannan abu da ake yi duk da yau suna cewa ana ware wasu ana wane ne, to muna ganin da in Allah ya damu muna ganin ci gaba, domin barawon ma mai yin satar kullun tsoro yake ji. Domin me? Domin ya riga ya sa asirin hizo tono. Mu muna fata gaskiya ubangiji Allah ya sa ma Buhari ya ci gaba da wannan mulki, muna jin daɗi wallahi alhamdulillah. Irin wannan yan majalisun nan da suka hana ruwa gudu su ne dai in mu labari su din komai ba sa son su ga abu ya ci gaba. Kana so ka ce dai mulkin demokaradiyya ba shi da wani alfanu a wannan lokaci? Gaskiya dai a yanzu dai akwai wanda suke ba sa son kaunar su ga Buhari yayi wani abu akan wannan abun. Buhari yana so ya gyara kasar nan, amma su kuma ba sa kauna. So muke Allah ya kautar mana da su lokacin da za a zo a yi wani zaben, in Allah da za mu kautar da waɗannan tsirarin mutanen da suke hana ruwa gudu. Kuma raina mai ba, tun da shugaba ne kuma ɗan Najeriya ne shi ma kuma dan ƙasa ne na gari, duk abin da zai a kalli kuskure, amma dai uzuri dai ya kamata a yi mai. Kuma muna so da Allah annabi ya haƙuri shi ma ya ringa karɓar uzurin mutane, ba kawai ya juya baya ba ya ringa yadda ya ga dama kawai. Bai da dace a ɓangaren siyasa a ringa irin haka ba, saboda kaga yanzu majoratin siyasar nan ta zo ta karya 'yan ƙananan 'yan kasuwa, ta karya su rugurugu. Wani yanzu kaga bai da abin da zai ci a gidansa ma, wani kuma ga yanan dai kawai dai addu'a. Kuma raina mai ba, tun da shugaba ne kuma ɗan Najeriya ne shi ma kuma dan ƙasa ne na gari, duk abin da zai a kalli kuskure, amma dai uzuri dai ya kamata a yi mai. Kuma muna so da Allah annabi ya haƙuri shi ma ya ringa karɓar uzurin mutane, ba kawai ya juya baya ba ya ringa yadda ya ga dama kawai. Bai da dace a ɓangaren siyasa a ringa irin haka ba, saboda kaga yanzu majoratin siyasar nan ta zo ta karya 'yan ƙananan 'yan kasuwa, ta karya su rugurugu.
wani yanzu kaga bai da abin da zai ci a gidansa ma, wani kuma ga nan dai kawai dai addu'a. Ta yaya ta kare kananan dan kasuwa? Ai kai yanzu an ce maka dan karamin dan kasuwa ya kare ai kakkai magana, kakka ce a taya. To a ganin ka me kai a ganin ka me kawo haka? Saboda babu me ake cewa babu tsari da za da ɗan kasuwa kamar yadda da ake ɗan kasuwa ƙarami yake ƙoƙarin tada kansa. A takaice dai kana so ka ce mu mulkin demokradiyyar baya tafiya yadda ya kamata. A babu dan ni ko a gaban Buhari ne zan ce mai mulkin ka baya tafiya daidai. Dalili gashi nan kuwa kaga dai wannan sana'a ta ce ka ganta. To amma da in na fito sai in samu ba hira ne ya ɓaci ba. Amma yanzu kafin da samu wata rana hira ne ya ɓaci. Amma ni haka ban raina ba, na gode wa Allah ban kuma raina masa ba. Saboda a yanzu wanda kana zaune ana wanda zo su yi ma kuka da ba ama kai ma ka sani haka ne to ka ji matsala. Yawwa dan siyasar Najeriya yayi alƙawari amma cikawar kuma sai wanda sai abin da gani. Domin lokacin dan siyasa zai zo isame ku lokacin da yake neman kujera zai muku alƙawari 10 amma kafin a yi abin a sauka sai ka samu kai ka tada bai fi guda 2 wani ma ɗaya za a samu in ma an samu ɗayan wani.